alamin na yaki ne ba zan zama bako ba, kuma na zo ne da kai na banyo sako ba. Bikin nan na gida mu ne, amaryar nan ta mu ce, bikin ta ne ba ce ka ce, kawo kai sa armace, in gwada kafiya ta haddace, yau sunan ki amarya, shakurmin ki sumayya, zaɓin ki ne ku amarya, ke bakin zama gimbiya, ba wani mai yin tambaya. To ashe da bakar da ma ake tsere, ashe ɗakun biki ake aure, ashe bautar ilawu ne aure. Ta zama da kola, ta zama da koriga, ta zama da ramiyar nan, ta zama gyara garin. To ashe bautar ilawu ne aure. Ɗanguna za na buga, idan za na buga, wai me za ku daga, me za ku daga amarya. Hayya amaryar nan ta mutu, an ganta namu ne, sai ku zo mu da kata tun da yau ta da kamar ta ba. Sumayya da kawo kun yi shi saman rayuwa. Amaryar nan ta mutu, an ganta namu ne, sai ku zo mu da kata tun da yau ta da kamar ta ba. Sumayya da kawo kun yi shi saman rayuwa. Bai juya guda ta zama biyu sarki rabbana, idan ka hukunta hakan aka yi launa. Yau ma na zo gare ka ɗauke da kokona, karamin hikima balaga akan harshe na, haɗa ne da alkhairi ko ina ya zama yana bina, ka hore mina arziki na taimaki ummana, ka samun saɓani da shari'a Allah na, tire mun kunci a rayuwa ta har damuwa. Amaryar nan ta mutu, an ganta namu ne, sai ku zo mu raka ta tun da yau ta da kamar ta ba. Sumayya da kawo kun ishe sabon rayuwa. Salatin da sani ba za ya riska ba, mamallaki a gungatan duka halittar ka sanadin arziki. Nabiyullah Ahmadu a sansa na yi farin ciki, a salatin na yi roƙo a sa asabu ciki, da Ali ‘ya'yan gidansa sun koran baƙin ciki, da umma abiha ƙaunar ta na rike ta ma'aiki, da ƙofar da ake samun rabo har da arziki, su ne wanda suke wa sarki su baiwa bawa. Amaryar nan ta mutu, an ganta namu ne, sai ku zo mu raka ta tun da yau ta da kamar ta ba. Sumayya da kawo kun ishe sabon rayuwa. Darajoji martaba suna a cikin aure, idan bawa ya yi yaro bauta ya bar tsere. Aure suna ta inda annabi daure, ga arziki a cikin sa ba talauci din an jure. Martabar ku ta ƙare duniya, wayo aure soyayya da ramar ubangiji a nan aka tsere. Ku rayu a tare gida ɗaya sai ku zinki fure, dare rana safiya ku bai juna kulawa. Amaryar nan ta mutu, an ganta namu ne, sai ku zo mu raka ta tun da yau ta da kamar ta ba. Sumayya da kawo kun ishe sabon rayuwa. Ango kawu yanzu ka zama jagora, komai in za ka yi ga matar ka nan ne shawara, ka ba ta amanar sirrin ka to mai yayi saura, daɗi da wuya ku rayu tare bakan bara. Na san ka san hakinta kanka ka ji ka lura, idan ka kula ka ga sauyi cikin al'amura. Zisha da tufafi nake ma ba asara, ka san garita ta Kaduna ma ta wuce kowa. Amaryar nan ta mutu, an ganta namu ne, sai ku zo mu raka ta tun da yau ta da kamar ta ba. Sumayya da kawo kun ishe sabon rayuwa. Sumayya amarya gare ki yau na buga tambari, ga wasu 'yan shawari gare ki dan azari.
kai ladabi biyayya sannan ba gori komai ya kawo ya baki karfi da alkai kirge haƙuri al'amuranki ya zama jari danginsa su zama naki na baki wani sirri idan yayi umarni ki tashi ki yi da hanzari in ki kai masa haka aljanna za ki gidan zuwa amaryar nan ta mace an gwanta damuni sai ku zo maraka ta tanda yau tare amarta ba su bayyana kawo kun ishe sabon iyaye na murya komanta ku ne kan gaba tun yarin ta ku kai ɗawainiya ta zama babba gashi yau ranar bikin ta ce ta cika martaba mahaifi na murya Allah saka maka abba ya kara maka arziki farin wata sha duba mahaifiya ta murya momi ba zan ki faɗa ba mami tarbiyar ta har da ke ko ban faɗa ba Allah ya dafe ku lafiya ya zama ku garkuwa amaryar nan ta mace an gwanta damuni sai ku zo maraka ta tanda yau tare amarta ba su bayyana kawo kun ishe sabon rayuwa yayye na murya dole ne muku tambari yaya rukayya babbar yaya ce ita zahiri yaya aisha jinjina gwanar tuka alkawari maman amda da an tumara mai rike tsire an tuna ima yayar amarya ana biniri mama ga su da su an tilba ga wani tambari yaya ga amarya gaida kai na yi muku tari aure na su mai ne a yau ga kuma yan uwa amaryar nan ta mace an gwanta damuni sai ku zo maraka ta tanda yau tare amarta ba su bayyana kawo kun ishe sabon rayuwa kanne na murya na ga su ba sa yin jira ali yana nan a gefe kujera ne da saura awwal sai murmushi yake har ya dara al'amin na gaida kai kari kai kan kara alajin Allah Usmanu baya gadara haɗa mana na mai sunan batula dara Umar Faruk jinjina nai da saura Abubakar Sadiku yayi murna har da rawa amaryar nan ta mace an gwanta damuni sai ku zo maraka ta tanda yau tare amarta ba su bayyana kawo kun ishe sabon rayuwa Nana Khadija alaiwa rayuwa albarka Amatullah rama Allah yayi miki albarka Autar mata kiran Amatullah taka Abdalla kana ina na kira sunanka Muhammad mashukur autan gida dan albarka dangi na Mariya na zo nayi muku barka Allah ya tsare ku ko ina ya zama muku darka ya dai kayan ku duka abin ikar ku san shin ba amaryar nan ta mace an gwanta damuni sai ku zo maraka ta tanda yau tare amarta ba su bayyana kawo kun ishe sabon rayuwa mai farar aniya ga zuciyar ki fara jaruma kan waga Mariya jinjina na yi Maryama suna can kasa ke ko ga ki ko loluwar sama ina ta du'a'i ke da Allah kawo dama Allah ya tsare ki ya kare ki Maryama ke ma sannan yayi miki arziki kamar dai na ruwan sama yace kika ce mun na doka gunguna na girma ranar auren ki har rawa zan takawa amaryar nan ta mace an gwanta damuni sai ku zo maraka ta tanda yau tare amarta ba su bayyana kawo kun ishe sabon rayuwa alamin na yaki ne ba zan zama bako ba kuma na zo ne da kai na banyo sako ba bikin nan na gidanmu ne koda ban yi fadawa na ce na zo ne da kai na banyo sako ba dangin ango ina kira ba zan bar ku ba mahaifin ango Allah ya kara maka lafiya mahaifiyar ango na gaina ke mama yau ne auren kawo da su mai suna yan uwa Allah sa albarka